Rabi'atul Adawiya a bisa tsari na tarbiyya da ke so na soyayya mai so ba da nufin cuta ba. Ni Rabi'atul Adawiya a bisa tsari na tarbiyya da kai nake so na soyayya mai so ba da nufin cuta ba. Rabi'atul Adawiya ki gane ni ina son ki. Soyayya alkhairi ce da Allah kai da ki ce min kin iya. So shi ruwan zuma ne ni na sha shi yasa na baki. Ni ke da ke muradi don Allah kai da ki mai tsaki. Kaunar ki take tsamani. Likey